masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci sannunmu dai da sake saduwa cikin wannan shiri na daulolin Afirka wanda har yanzu muke yin bita akan abin da ya shafi fadar Kano ko masarautar Kano, kuma za mu yi magana ne akan Shamakin Kano, matsayinsa, tarihinsa, aikinsa da makamantansu. Muna tare da Malam Nasiru Wada Khalil wanda yake warware mana zare da abawa dangane da ainihin wannan masarauta mai tarin albarka. To Malam Nasiru, barka da zuwa wannan fili. Yawwa, barka ka dai mai unguwa. To madalla. To tambaya ta farko da zan so in fara shine ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin sarautar Shamakin Kano a gidan Dabo. Ita sarautar Shamaki a masarautar Kano sarauta ce babba kasancewar babu wata sarauta da take gaba da ita a tsari na jerin bauta a yanda ya zo mana har a tarihi. Ba a ce ga wata sarauta ta bayan sarki da take gaba da Shamaki ba, kuma ita sarautar Shamaki tun haɓe da ita da ɗan rimi tun haɓa ake yin su, amma salama ita bayan Fulani sun zo haka magana ta fi karkata. Ni a yanda na samu kenan a lissafin da Shan Stilwell ya yi a digirinsa na 3 za a iya samun abin da ya saba wa wannan. To in ka ɗauki kalmar Shamaki, me Shamaki, me kalmar take nufi a Hausa? Tana da ma'ana aƙalla guda 2 ƙwarara. Tana da ma'anar inda doki yake. Tana da ma'anar inda doki yake. Misali a bargar dawaki da sauransu ana kiran wannan gurin Shamaki. Sannan Shamaki kuma tana nufin shinge, wani abu a tsakani. To kalmar wani a tsakani ita ce ta haifar da kalmar sarautar Shamaki, ba ta wancan dokin ba, ba ta doki ba ce, ba ta gurin kiwon doki ba ce. Saboda haka shi Shamaki za ka ga ko da yaushe shi ne da shi da ɗan rimu da salama su ne tsakanin sarki da bayin sarki, su ne tsakanin sarki da mutanen gari, su ne tsakanin sarki da gwamnati, su ne tsakanin sarki da kowa. Ba wani jiha da za ka taho ka cimma sarki ba ka same su ba, ko a magana, ko a tsarin mulki, ko a doki, ko a kafa, ko a wane yanayi ne sai ka haɗu da su sannan za ka kai ga sarki. Saboda haka kaga ya ɗau wannan ma'anar tasa ta Shamaki, ma'ana shinge ko iyaka ko wani abu a tsakani. To wannan kenan daga kalma a yaren baki. Kamar yadda na gaya ma, Shamaki babbar sarauta ce da wato a Kano duk wanda yake kanta wato ya huce rainawa. Shi yasa kuma ba kowa ake yi wa ba. Shi yasa kuma har zuwa yau ba a taɓa yi wanda yake ba soko ba, wanda yake soko ko sakarai ba a taɓa yi ba. Shi yasa kuma sarautar Shamaki duk wanda zai yi ta shekara 10 kafin ya balaga ya kai ga wannan sarauta ta fara nuna a kansa. In dai zai yi ta duk inda aka kai da tsawon tafiya sai ta nuna wannan Shamakin Kano zai. Misali zan baka a wannan karan da ake tafiya. Ɗauki Wada, Shamaki Wada Abdulkadir na yanzu. Shamakin Wambai ne. Aka ɗauko shi aka dawo da shi gidan sarki, Wambai yana nan. Da aka dawo da shi gidan sarki aka ba shi aikin
shugaban yaran sarki na raba takardu da wane da wane, yana nan ya karɓi aikin wannan ya karɓi aikin wannan, komai ya zama na cewar komai wani aiki na isa na ƙasaita na mulki na fita kunya za ka ga in ba a sa shi a wannan ba za a sa shi a wancan. Har ya zo ɗan rimi ta faɗo aka yi mai ɗan rimi, da in ka zo nan ka tsaya, amma saboda ƙauna da uban ɗakinsa da kuma baya da wanda yake ganin Shamakin za ta yi wa daidai irinsa, da ta sai ya ma Shamakin bayan wancan so da haka tun da ya taho dama ana jin ƙanshin zai zama Shamakin Kano. Shin sarautar Shamaki gado ake yi ko kuwa soyayya ce take ba da ita, ko menene da sirrin? Dama ita ai sarautar Shamakin Kano, sarautar bayan sarki gaba ɗayanta ba gado ba ce, ba ta da wata alaƙa da gado, sai dai ana gada a ce wannan barimi ne a yi masa sarautar gidan rimawa da sauransu, amma ɗan rimin ba gado ba ce, ko a yi masa sarautar gidan Shamaki kaza kaza kaza, a ce ai dama ai nan ka fito kaza kaza, amma Shamakin ba gado ba ce. Wanda ya isa wanda ya kai shi za a sa a gurin, aminci ake bi a abin ba da gwanin cewa. Misali zan koma ma wancan bayanin na shi Shamaki Wada, mahaifinsa mahaifinsa Isiyaku mai dala'ilu, tun kafin ya yi Shamaki ta nuna a kansa zai yi, ya yi shugaban yaran sarki, ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza, wanda wannan shugaban yaran sarkin ba wai a cikin tsari take ta sarautun gidan Shamaki ko ɗan ko Salama ba, a'a wani abu ne da lokaci ya kawo shi, wani abu ne da yake da buƙatar wanda yake da shugabanci zai iya sa mutane su yi abu su yi, ake bashi. So da haka lokacin da ta faɗo da ɗan Indo ya mutu, duk duniya an sani cewar wannan abin yawo take akan Isiyaku, saboda lokacin ɗan Indon ma Isiyakun ya kai ya yi Shamaki. Lokacin da Isiyaku ya mutu ba wani wanda yake tunanin zama Shamakin Kano irin Inuwa ɗan sarkin zaki, Inuwa ɗan amfani, saboda tsawon shekarun da yi yana yaron sarki, haka na yake wakilci a nan da nan da nan da nan, gaba ɗayan tsohuwar Kano gari 4 ne bai wakilci ba, kuma ya zo aka ba shi majasiddi. Lokacin da aka yi mar majasiddin nan, wasu ayyukan na Shamakin ma yana yin su a lokacin. Gandun sarki a hannunsa yake, menene a wajensa yake, duk abin da yake gaya ma wanda suke ɗan Rimi da Salama a lokacin, ba za ka gane cewar su sun san wannan nan gaba shugabansu ne, lokacinsa ne bai ba, kuma ya zo ya ɗauki ɗan Indo. Su duk wanda ka ɗauka dama daga lokacin ɗan Indo aka daidaita. Wannan ƙarfin na Shamakin Kano shi yasa Turawa ai suka yi wannan ƙarfin na Shamakin Kano shi yasa Turawa ai suka kore su. 1926 Allah ya ji dan masanin Kano Alhaji Yusuf ya Tamasile, na rubuta a littafin bayi a gidan Dabo, har na amfani da wata kalma da ya gaya min directly, ya nuna cewar dan me zan amfani da wannan kalmar. To amma na san lokacin ne a guri na kawai tun da shi ya faɗa zan iya kotun ɗinsa, wataƙila in yanzu ne ba zan amfani da ita ba. Wato manyan jigajigan da suke kewayen sarki, madaki, makama, waɗannan da suke abin nan, wato kankan suke da su Shamaki da ɗan Rimi da Salama. Kuma dama kowane hakimi an raba, akwai hakiman da suke ƙarƙashin Shamaki, akwai hakiman da suke ƙarƙashin ɗan Rimi. Shi girman Shamaki ta kai da babu wani hakimi da yake gayarwa, sai dai hakiman su gaishe shi, ko kuma tsaye hannu da su, ko kuma shi ya yi musu jinjina haka, amma ba abin nan ba. Haka ne. Shi yasa za ka ga
duk wanda ya san me ya sarauta yanzu kaga Shamakin nan na yanzu ya yi sarauta da sa'anninsa da yawa suna nan ana harkar fadanci da su, amma daga wannan lokacin zaka ga kowa sai ya daina ba shi hannu saboda ya kai wani mataki da ba za ka yi in kai hannu da shi ya zama wani rashin kunya, ya tsera sa'a. To shi ma ya yi sarki a ɓangarensa saboda babu wani a gaba da shi. Wannan ta sa waɗannan manyan da suke kan da su zamanin sarkin Kano Usman suka haɗa kai da Razdan, aka samu abubuwa dai haka. Kuma Razdan ɗin da lokacin aka yi dace wato na jikin gidan sarauta ne. Aka yi dace Razdan ɗin wato mai son harkar abin mai goyon bayan irin wannan ne, ba mai son ɓangaren bautar ba ne. Da kuma magana dama an yi abolition slave trade, an yi wane ne, ana ganin duk wannan bauta ce kaza da kaza da sauransu, cinikin bayi. Yawwa, to shi ne sai aka kore su. Shamaki shi aka fara kora a treasury na emirate na NA, a baitulmali aka ɗibi kuɗi masu ciwo aka bashi, aka mayar da shi takai. Garatuti ba? An ba shi garatuti a wannan lokacin saboda dai kawai a fito da magana 'yancin ɗan adam da sauransu da makamantan irin waɗannan. So da haka aka rufe. Ɗan Rimi shine mutum na ƙarshe, Sallama Gogel aka kai shi. Ɗan Rimi shine mutum na ƙarshe da a March 1926 shine mutum na ƙarshe da aka sallama. Har da su Ciroman Shamaki fa da an sallama. To ya fada ta zama? Ana yin wannan, yawwa to wannan za mu yi maganar. Ana yin wannan 'yan satuttuka ne, bai ma kai satuttuka ba, kwanaki ne sarkin Kano dan tsoho ya rasu. Haka ne. Sai aka yi wa Bayero. Shi ne wata magana da za ka ji kai komo yana yawan faɗa a labarinsa cewar sarkin Kano Bayero da ya zama sarki ya ce jama'armu ko mutanenmu ga rigar da kuke son mu sa mun saka amma ba hannu, ko sai dai ba hannu. Ma'ana abin da ake son ya yi ya zama sarkin Kano ya zama, amma ba Shamaki ba Ɗan Rimi ba Sallah.